Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga tashar Biniya Tech. To yau bidiyo ne mai matukar amfani musamman ma ga wanda yake amfani da YouTube. So bidiyo mai yau zai bayani akan yadda zaka sauke talla mai zuwa kan bidiyo da kake kallo a YouTube. To domin ganin yadda ake yi, ku biya mu ku sha kallo. To dan uwa kada ka manta idan ka sabon zuwa wannan channel za ga wata kalma wadda aka rubuta subscribe a kasan bidiyon da ke kallo. So muna roƙonka dan Allah ka danna mana wannan kalma domin ka ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani. Ok dan uwa, da farko za ka zo Play Store na kan wayar ka kamar haka. So bayan ka shigo cikin Play Store sai ka danna gurin search, sai ka rubuta go chip kuma da kuke gani a nan go chip. Ok sai ka danna search, bayan ka danna search za ga go chip kala-kala. So kamar da ganin sun ce go chip block all others, haka za su iya sun yi block din kowane talla na kan YouTube. So sai ka danna application din kamar haka. So bayan ka danna sai ka danna open. Sorry bari na ba sai dawo cikin menu din wata na riga na download din shi sai rubuta go chip. So gashi nan sai na danna, bayan na danna sai na jira. Kamar da kuke gani ga bidiyo nan lafiya lau, babu wata matsala, kuma baya da shan data sosai tamkar YouTube. Yana da sauƙin aiki sosai wannan YouTube din. Idan ka buƙatar adin account ɗinka na Gmail za ka danna wannan gurin daga saka me sai ka danna, bayan ka danna za ka ga gurin saka email a wannan gurin sai ka saka. So hakan ne za ka yi kawai block ɗin kowane address mai zuwa kan bidiyon da kake kallo. Na gode, mu sake haɗu a cikin wani sabon bidiyo.